Asirin mallakar mota. Wannan asiri ne wanda in ka aikata shi za ka mallaki mota taka ta kanka. Ga waɗanda suke ayyuka na jan dogayen motoci, tireloli, wasu suna aikin kamfani, wasu suna aiki na wani gida, wasu kuma suna ta direban ɗin mota. Kana tuƙa motar wani shekara da shekaru ba ka mallaki mota taka ta kanka ba. Wani kuma yana so ya mallaki mota ne ta 'yan gayu wacce zai dinga yin wanka yana fita cilin. Wasu kuma suna so su mallaki mota saboda su dinga haya da ita. Suna zirga-zirga daga wannan gari zuwa wannan gari, daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Kowacce kalar mota kake da buƙata Allah ya mallaka ma ita nan take, to za ka yin aiki da wannan asiri. Darajar Manzon Allah, ko wani ya baka kuɗi ka sai mota ko kuma wani ya sadaukar ma da mota ya baka ita kyauta. Wannan asiri ne wanda mu mun yi shi kuma Alhamdulillah mun samu. Wanda ya bamu wannan asiri ya bamu wannan laƙani ne, darajar Manzon Allah. Mu ma kuma mun kawo muku shi, darajar Manzon Allah. Za ka iya yin wannan asiri, za ki iya yi, za ku iya. Muna godiya sosai sosai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Turkiya, Istanbul, Egypt, mutanen Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai. Idan kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing ɗinsa ga group ɗinku na WhatsApp da kuma 'yan uwanku da kuma group ɗinku na Facebook. Duka muna godiya sosai sosai ga mutanenmu, masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima kuma ƙasatattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallakar mota. Kowacce kalar mota kake so Allah ya mallaka ma kalarta. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Duk abin da ka sani da wanda ma tunaninka bai hakaito ba, Allah ya fi ƙarfinsa. To wannan asiri ne wanda in dai ka aikata shi yadda ka ji mun yi bayani, to ko wani ya baka kuɗi ka sai mota ko kuma wani ya siya ma motar ya baka ita kyauta, halak malak taka ce. Wannan asiri ne wanda mu mun yi shi mun kuma samu kuma Alhamdulillah. Yadda ake yin wannan asiri mai albarka, ko tirela ce ko ƙaramin mota ko babbar mota, in dai mota ce ba wai mashin mai ƙafa biyu ba, in dai mota ce ka daure ka aikata wannan asiri. Yadda ake yin sa shine za ka je ka sayo turarenka na Malakutul Janna guda ɗaya, sai Binta Maimunatu guda ɗaya, sai ka zo ka samu ɗaki mai duhu wanda kai kaɗai ne a cikinsa, sai ka shafa wannan turaruka daidai misalin 12 na dare. Fatiha ce ake yin ta. Duk aka ce Fatiha ka san Fatiha, alhamdu kenan, daga farkon ta zuwa ƙarshe ake yin ta ƙafa 70,777. Sai a samu rago a yanka a sadaukar da shi ga mutum. Kuma subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna godiya.